Assalamu alaikum, barkanmu dai jama'a al'ummar gidan nan, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani dai, ni ne naku Abdulaziz Muhammad Numan, wanda ko da yaushe muka ga abun alkhairi za mu taɓo ku kuma za mu sanar muku. Ga wanda yake buƙata ko yake da ra'ayi zai iya shiga. So ba wani abu bane, kamar yadda kuka sani wannan Tentrade dai yau sun sake yin update sabo, waɗanda yau dinnan an buɗe sabon update mai sauƙi, wanda Allah na tuba ina tunanin duk wanda ba shi da kuɗi mai yawa to alhamdulillahi ga sauƙi nan ta zo. Insha Allahu za ka samu account site mai naira 1000, dala 1000, wanda kuma profit target nasu ba su da shi, wanda suka ce maka scalping kuma for scalping ma ba damuwa. Maximum withdraw nasu shine da ka yi 9, ya kasance 9% ya withdraw a cikin wannan naka, to shine kai maximum draw nashi. Sai daily draw nashi shine 6%, inda ya sa bambam da wasu account kenan. Yawwa, ga minimum trading days nashi kuma 5 days, sannan kuma ga minimum trade size nashi shine 0.01 lot size aka yi. Sannan available average nashi shine 1.100. Profit slip nashi ne zaka saka 70/30, ma'ana shine registration fee nashi shine dala 39. Wannan idan ka saka shi recently ne za su baka account mai dala 1000. Na biyunsu shine ga wanda dama shine suke kansa, shine mai dala 3000. Yawwa, shi kuma mai dala 3000 shi kuma dala 100 da ka saka directly za su baka account wanda za ka yi trading. Kuma abun farin ciki shine kaga ga maximum trading days nasu, abun farin ciki shine sun dawo da shi sati biyu za ka yi withdraw ɗin kuɗinka a cikin account naka kuma ka same shi, ba kamar da ba da sai ka je ka yi trading wata guda ba. So wannan fa abun farin ciki ne. Wannan shine update sabo da na kawo muku, wanda za ku gani ga kuma mai dala 10,000 nan, wanda za ka iya sa masa dala 300 su baka mai dala 10,000. Gashi nan kamar haka. Yawwa, so shine ƙarshe babban account nasu kenan. Yawwa, gashi nan dala 30,000 har dala 50,000 ma akwai. Yawwa, shi ma dala nan da ka sa dala 900. Sannan again akwai gold mai dala 90, wanda shi ma za ka saka dala 2,700. Yawwa, wannan shine gold. Sannan kuma akwai diamond mai dala 270, wanda shi za ka sa masa dala 5,000. Yawwa, kamar shi ma gashi nan yanda yake. Yawwa, sai ga wannan mai dala 500, dala 500, wanda shi ma za ka sa masa, shi kuma fit nashi babu don shi yana da girma sosai. Yawwa, kun ga wannan wani ga macro nasu. Yawwa, kun gani wannan dama ce mai kyau, wanda duk mutumin da ina tunanin yayi ƙoƙari yayi wannan, insha Allahu zai samu account kuma zai samu jari wanda zai dinga gudanar da harkan trading kamar yadda kowa ya sani. Dan dai za ka yi trading da sai kana da kuɗi, to yanzu ga sauƙi ta samu. Dala 1000 ne kuma za a baka mai account mai dala 1000, sannan dala 39 kaɗai za ka saka. Wannan dama ne sosai a gare mu, dukkan wanda yake buƙata. So abinda baka gane ba za ka iya neman mu sai na maka bayani. Allah kuma ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya nuna mana alkhairin wannan abun da yake ciki gaba ɗaya mu. Tunda dai mun gani wannan abun ɗin gaba ɗaya mun ga yanda yake, gashi ne yanda yake, kuma sunansa Tentrade, kuma na muku bayani dalla-dalla akan shi.
to wannan abun farin ciki ne gaba ɗaya gare mu. Allah ba mu